Daga jira radio ambition FM ya ishe shen ta kai mita 92.1 muke gabatar muku da shirin kowane tsuntsu. Namu ne za ku jeddi Alhaji Tijanni Zangon Daura wato Tijanni dan kawo ya fashe ta cikin sa bayan da aka yi magana sa a wani shirin radio inda a cikin tattaunawa ya tabbatar da cewa saboda takarar gwamnati Masari ne ya daina yin tafiyar shugaban kasa Muhammadu Buhari inda yace har gobe yana taimakon shugaban kasa Muhammadu Buhari da ma abubuwan da suka hada alaka sa da yan APC a kida da kuma matsayin sa game da Abba Kyari a gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari. Jama'a masu sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da saki saduwa a cikin shirin na kowane tsuntsu wanda masu iya magana kan ce kukan gidansu yake yi. Shirin da ke ninkayar sa cikin lamurran siyasa tare da bada dama ga jama'ar jihar nan domin fadin albarkacin bakin su da ra'ayoyin su na siyasa game da salon shugabancin da ake yi musu a matakai da dama. Sunana Kabir Sa'idu Bawoshi dan Dagoro madugun shirin. Sai ku kasance tare da mu. Alhaji Tijanni Zangon Daura Tijanni dan kawo a cikin mayar da martani cewa da manya yake yi ba da yara ba. Inda yace ai shugaba Muhammadu Buhari yana kuskure kuma ma dan cirani sun anshe shugaban kasar kuma cikin hirar ya bayyana laifukan tsohon gwamnatin jihar Katsina wajen sa guda biyu bayan da ya tabbatar da cewa saboda takarar gwamnatin jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari ne ya daina tafiyar shugaba Muhammadu Buhari inda har ya bude kofa ga duk mai son ya zo ya kalubalance shi akan shugaban kasa Muhammadu Buhari. Dukkan su dai na a cikin wannan zantawar da shi kamar haka. Ni sunana Tijanni Zangon Daura a kuma anan an fi sa ce Tijanni dan kawo shine sunan mahaifina kuma na kai kamar shekara 71 yanzu a duniya. Na yi makaranta, na yi primary a Zango, na yi sai mu muka bude senior primary a 1958. Daga nan na je dutsen ma first primary. Aka rushe muka go cross school muka shekara 3 muka koma technical college ta Kano. Daga nan sai aka zo ana yakin Biafra. Saboda haka aka hana kowa zuwa karatu mu da makuje ta kanakar school wasu aka kai su railway wasu PNT wasu Nigeria Airways ni sai naki sai na zabi in shiga private sector dan ina son in ci gaba da karatu. To su private sector USC ce a lokacin su suka dauke ni 1967 suka kai ni Lagos. Taba zuwa Lagos sai lokacin a Lagos ma gada daya ce a Lagos ana kuma yaki na aiki kamar shekara 2 a Lagos. Mun na tafi ya ba college of technology nan ma rigima ta sa na yi fada da malami na bar makarantar na dawo company ina aiki. Karshe dai suka kai ni Ingila na yi wata 6 na koyan aiki wanda yake aikin da naje koyo na talla ne advertisement tunda media company ne. Zaman da ni a Ingila na zauna a London na zauna Birmingham na zauna Coventry na zauna Liverpool na zauna Manchester na zauna Leeds da Cardiff ko ina da kafa nake takawa kan titunan kasashen Turai neman inda za a yi talla. Kuma na yi course a wannan ma'aikatu guda biyu na Provincial Professor da Mills and Allen wanda yake course ne na mai da fari baki a takaice zai kaje tarihin aiki. To kuma harkar siyasa na fara ta ni na yi nehu na je Kano Technical College 1964 lokacin nan ana nehu da MPC muna rubutu da waƙoƙin nehu a yaka sai shagon te na mahaifin tanko yaka sai ana ba mu taro sisi muka rubuta shafi uku mai kyan rubutu. Daga nan na fara koyon siyasa saboda haka da na dawo gida da burbushin abin da na koya a Kano na nehu sai na rika yin club club a nan. Wannan ya tada mu wasu ƴan siyasar mu hankali ta mai magana zuwa gaba. To mun gode kwarai da wannan da muka ji a biyo bayan taron APC a gida da aka yi a Kaduna. Kana cikin waɗanda suka shiga cikin wannan hidimar taro sai dai daga baya ana ganin kun sha suka saboda wasu abubuwa na siyasa da kuka yi karin batta ƙarhi da wasu. Shin ko menene ya biyo baya da har yayi zafi ake jin wasu kan kama sunan kasmai da martani? To shi wannan taro na aƙida ba da ni aka kafa shi ba but sai na shigo cikin shi bayan an kafa shi wa sai kafa shi an san su ba sai na sake bin sunayen su ba. To ina zaune sai ɗaya daga cikin su senator Sadiq Arba sai mun wa yake ce Allah bai kana daga cikin da muke so mu je mu same ku a gidajen ku mu gwada muku ga abin da ke ran mu muna so a yi gyara a jihar Katsina dan kwalliya ba za ta biya kuɗin sabulu ba. Sai ni shi
kuna ina sai yace muna nan muna meeting a wani gida a Kaduna gidan Dr. Usman Bugasan ce to kujira ina zuwa in zo in ji menene kuke tattaunawa da nazo gidan sai naga suke taron dukkan su wanda kamar suka zauna da masari ne ko suka taimaki masari ya zama gwamnatin jihar Kaduna ni ban taba taimakon masari ba karshe ma dai candidate din masari ta 2011 ta sa na bar tafiya General Buhari tsayawar shi takara dan babu adalci cikin lamarin to sai na ce musu shin ku da kuke taron nan kamun su mun bayace kun zo ne ku wanke zanuban ku dan ku koka masari aka yi dariya to suka mun bayani sai na ji wannan kungiyar mata wace ni ya kamata in shugabanci wannan kungiyar saboda ni takarar masari ta sani da tafiya da General Buhari a siyasance takarar masari dan ni initially tun farko mu muka kafa da mu aka shiga APP General Buhari shiga APP da mu aka yi AMPP mu muka kafa CPC saboda haka da aka kafa CPC ni na zo na gaban General Buhari ce mishi ranka dai wannan siyasar ka ce CPC bayan wahalar da muka sha APP AMPP gwamnatin AP ba sa sanka sun zo da jam'iyyar su da kudin su kaje muka zo muka fesa farin jini yanzu ka kafa jam'iyyar ka dan Allah dan Annabi kada ka bari MPDP su zo su dauki jam'iyyar nan za su zo da kudi da rashin adalci irin na PDP mutane suka wahala da kai tun 2002 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 har zuwa 2011 za su shigo da kudi watakila su kwace jam'iyyar nan kayan ka samu biyan bukatar ka na bayan ka suka wahala ba za su samu biyan bukata ba za su shigo su nemi gwamnati su nemi sanatoci su nemi House of Rep saboda suna da kudi in suka samu wannan mukamin ba abin da hada da mutane suka wahala da kai tun 2002 General Buhari ya bude baki ya ce su ba musu adalci a jam'iyyar su shigo wajen mu kuma su amince ce adalci shine mu tsare a lokacin nan ni Munir Yakubu nake so ya mana gwamnati dan shi da shi muka APP AMPP CPC kuma ya wahala nace kuma ranka ya dinka Munir Yakubu din nan danka ne matar da yake aure yar ka ce da ya durbuce wanka saboda haka zai mana abin zai ma Daura abin da kowa ba zai iya mana ba a lokacin ne wato mutane ba su a ce ga inda General Buhari ya kuskure General Buhari yana kuskure dan adam ne shi yana kuskure rashin fadin kuskuren General Buhari ba adalci bane aka masa tunda yake shi dan adam ne ba masumi bane yana kuskure so sai wayan ka fadi kuskuren General Buhari shine kai laifi ni ku tun sani na da shi kullun nikan ga ya mishi abin da yake ba daidai ban sa shi a dakin ce ba daidai bane ba tarihin yana da tsawo lokacin General Buhari ni na hada General Buhari lokacin nake mishi commissioner yana shugaban kasa ina commissioner a jihar Kaduna kuma an sa ni in yi commissioner saboda wata manufa wacce take ba yanzu ya kamata in fade ta ba mutum biyu suka tsaya kai da fata Mamman Daura Sani Zangon Daura kowa da manufar shi a ran shi amma wannan ba lokacin fada ce zuwa gaba zan fada saboda ko kwanan nan na yi rigima da Mamman wanda ban so in fada ba sai yanzu akan tafiyar General Buhari to an jima ka dan min ji kan wannan haska mana kan dangantakar ka yanzu da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari madalla da kuma shirye-shiryen da suka biyo baya kan wannan batu na APC a kida yawa na shiga akida saboda dama ina tunanin ina so in gyara kuskuren da aka yi wajen zuwan masari gwamnatin Katsina a lokacin da ke ga mu General Buhari ce a masari bai kamata a gwamnatin Katsina ba ina da shaida Munir Yakubu dafi da gwamnati ya sani Mamman Abubakar dan Musa wanda ya mutu kawai cikin mu shine makaman bakori Munir Yakubu ya sani Bashir Kurfi ya sani Mamman Abubakar dan Musa ya sani Dr. Arma ya sani shine shugaban CPC a lokacin ni na ce masari ya mana laifuffuka da yawa kai General Buhari ka sani an kashe mutane a karaduwa mun je da General Buhari karaduwa mu wa mutane ta da inda din muka je nayi addu'a ya kawar za su ce ku da ka taron ka dade masari ya sa aka mana wannan kuma yanzu in zo ina yawo da General Buhari da masari a Katsina wa'anda aka kashe ma ayya suna wallahi ba zan iya ba nace General Buhari ba zan iya ba shi kuma yace masari yake so nace to ni kuma zan iya tafiya da masari ba ban taɓa boye wannan ba General Buhari yana shugaban kasa ina commissioner a jihar Kaduna kamar yadda na gaya maka ka ce wannan zuwa gaba za ka sani daga lokacin nan lokacin aka yi ma General Buhari juyin mulki mutane da yawa suka guji General Buhari har lokacin da ya zama a Daura aka sako shi ba mahaifin shi tare su aka kawo shi Daura daga aka ce ya koma Kaduna ba mai zuwa gidan General Buhari daga ni sai wani AIG level ba mu kenan mu biyu zan je tun da safe karfe 10 sai an yi shaki zan bar shi baban gidana mulki ba mai son zuwa kusa da General Buhari kuma kowa sai inda na yaki na yaki kowa akan General Buhari har yazo ya shiga siyasa ni nake ga mu General Buhari gaskiya akan komi ba gara in ga mishi gaskiya ji ba daga baya gane cewa gaskiya na ga mishi da ya shiga siyasa mu ne a hadil baitin gidan General Buhari babu wanda bai ji ni ba kasan nan kan General Buhari da aka waye gari akan harkar masari nace ba zan ba saboda abubuwan da masari wa su daga baya zan fade su ka gane ko saboda haka sai nake tunanin cewa duk mutumin da ya ci zabe a 2015 a kasan na a jihohin Arewa 19 in banda Gombe da Taraba
wannan PDP ne kwara da ma gidan su bukola sarake su suke rike da jam'iyyar da siyasar kwara amma jihohin nan 16 kowa ya zama gwamna ko ya zama sanata ko dan majalisar wakilai ko na tarayya albarkacin general Buhari ne ko kuwa general Buhari saboda Allah saboda general Buhari ba dan shi ba da ya zama gwamna a Katsina ba ga ya mun abin da masare ya wa Daura mahaifin general Buhari tun da ya zama gwamna zuwa yanzu in ka ga mun zance kariya ce mai kai Katsina ma gaba daya me mata abin takeici ne yau a ce kwamma gwamnatin PDP da wacce general Buhari ya kafa a Katsina kowa san shi mai aiki manta da anawa yayi aiki ni laifin shi ma gona guda biyu ne bai ba Daura komai ba na biyu karshen shekarun shi biyu na karshen mulkin sa ya mai da jira Katsina kamar a kudin ajihun shi ne amma ya maka Katsina aiki masare bai maka Katsina komai balle Daura ai ba aiki bane kai ka zo ka skimi da sun gina makarantu kai fenti kasa lambar kasa fentin jami'a ya gano wannan a Kano Kano abin da yasa kwankwasa yake wannan duk abin da kwankwasa yasa kwankwasa a sama shi yayin shi in makaranta ce shi ya gina in gada ce shi ya yi ta in asibiti ne shi ya yi shi anan ga ya mun abin da masare wanda zai zo sa alamar jami'a a abin ga saboda haka ni na fito in yaki masare ko ni ɗaya ne saboda na farko bai general Buhari adalci ba bai mu jihar Katsina adalci ba general Buhari yasa ya zama gwamna akan mu ba maso amma yanzu ga ya mun abin da yawa Daura an ce an yi hanya daga Fago har ta Fatakoza ƙarya ce PTF ta yi wannan hanya PTF ta share hanya ta kauda itatuwa ta yi filin hanya ta daddabe ta yi komi yanzu samu ar haka zo aka shafa kwalta aka zuba yashi yanzu ai kile mun kudin aikin hanya har da wanda PTF ta yi wannan zalunci ne wannan sata ce duk abin da aka ba masa yana muna rubuta shi da kuma aikin da yayi zamu zo Katsina zamu fada ba wanda ya sai hana mu mu ɗan jihar Katsina ne ba wanda ya sai hana mu ya iya ce ma commissioner of police kar mu yi taro sai mu je Abuja mu nemo izini na taro mun rubuta mu Abuja abin da masari yake akan a jami'ance mai jami'a ta shi yanzu ko Allah ake cewa har ma wai yanzu an yi endorsing nashi zai tara karo 2019 kwanan nan ba sati guda masari ya tara director na makaranta yace ba iya daukar ma'aikata na makarantu ba iya biyan ma yara kuɗi wanda da shema yana biya da Nikon da waya shi yanzu ko ɗaya ba zai iya biya ba amma iya aje gidan gwamnati a sharholiya to abin da yasa nake magana kamar yadda na gaya maka maganganun da wannan yaro yayi bai dame ni ba abin da yasa nayi magana ko zan magana dan an ce min an yi meeting a gidan gwamnati da commissioner na shari'a dan Daura da SA political dan Zango an ci hasin zage-zage cikin su ba wanda ya sai comprehensive ina ba su isa ba shi wannan commissioner in ne magana a kan shi da inda ya fito ba zai kare yawa a Daura ba shi wannan SA da ya magana dan naji an ce an ba ci sana Zango a wannan harka ba abin da ya kasa Zango me ya kashi wannan yaro ya magana sana Zango that means akwai wani abu in wani abu ake so ya sana Zango hada wa mi amrade a shirye ni sana Zango ya san da na san shi a siyasa ce wata siyasa da shi ba PRP ne na tsaya sanata a nan jihar Kaduna Daura kan kema ne na kuma ci zabe da aka zo su sare Zango da yayin shi da ƴan washi suna PDP ana yaƙi General Buhari ni ina APP AMPP CPC ina yaƙi da masu yaƙi General Buhari saboda haka wani ya zo ya ce wai zai amfani da sunan wani dan rashin kunya ƙarya yake ba ta jihar Zangon Daura ba da yake na biyu da ake maganar cewa komai ya rigima ba rigima muke da mamman Daura ba magana ce ta kawo magana amma ana cewa kun samu matsala ne saboda Abubakari ma'aikata kuka mamman Daura ya fuskance ni ya ce min an ce ka aika a jajar Buhari ya kore ni ni mamman Daura ya kore Abubakari a gaban Sa'id Isa Fantuwa na ce mallam mamman wani mukami jajar Buhari ba ka a gwamnatin shi menene sunan ofita da zance ya kore ka ba mu iya dan uwa rabe dan uwa amma duk duniya sun san cewa kai kawo Abubakari Abubakarin ne shine yake bata gwamnatin jajar Buhari kowa sani kuma kai ka kawo shi saboda haka da muka yi wannan da shi na zo samu sa zango ya ce mishi ga yanda muka yi da abokin ka sanin Zangon Daura a gidan shi na ce ga yanda muka yi da abokin ka ko baka ji ba ni da mamman Daura mun yi maganganu akan Abubakari ya kallan ya ce min na aika a ga ma General Buhari ya kore shi kore Abubakari ya ce mallam mamman wani mukami General Buhari baka zance ya kore ka amma duk duniya suna magana abin da mamman da Abubakari suke yi kai ko ba gaskiya bane me zai hana su ja baya don goshi ba ta ci gaba da yake nan na biyu General Buhari na taimake shi a yanda bana tare da shi farkon gwamnatin jawa ne kan buga mishi wa in ba da shawara ya dauka ni magana shi kamun a hana in ka tuna farkon gwamnatin nan kamun a kai wata 6 Halili Getse ya yi program ko ta biyu
yana wa mutane bayani akan gwamnatin ko tafi General Buhari ni ne ne initiate wannan na buga ma General Buhari ya ce bisharan kai dai ba a gwamnati ba a mutane bayani ni din nan ni ma na fito daga media company media tana da amfani ina son Halili Getse program yace in ga mu wani jami'in gwamnati ba zan fito ran shi ba a yanzu na ga ya mishi yace ba su da kuɗi dan an yi bill abinda ake so a wannan kota biyu ga yanda za su biya wani kuma daga cikin masoyan General Buhari yaji ina fada akan ba ai wannan ba yace ne yace yace an kira mishi Halilu shi ma ba zan sanar shi ba a yanzu na kira mishi Halilu yazo aka program kota biyu na General Buhari shin bana taimakon General Buhari kenan ashe wai rashin taimakon ja shine ka ce General Buhari baya kuskure shine ka taimake shi General Buhari dan adam ne General Buhari yana kuskure mai san shi ba zai ce baya kuskure ba zai ce ga inda kai kuskure a gyara dan tafiya kai tafiya wannan irin kurakure ne ka yawa mu abin da muke cewa kowa abin da yake magana shine mamman Daura Abba Kyari mamman Daura Abba Kyari ɗan uwan General Buhari to ɗan uwan General Buhari an su mishi adalci shine bai kamata su riƙa ban za a yi magana ba domin me domin ɗan uwan shi ne mamman Daura Abba Kyari idan mamman Daura baya da mukamin komai amana nan a Asoro shi ya kawo Abba Kyari kowa ya san cewa Abba Kyari nan hatta ministoci shi yake hana su ganin shugaban kasa yanzu da gima da ake da Kacuku state minister na mai da GMD na NNPC ai an yi mashi na Abba Kyari dan me Abba Kyari chief of staff zai je yana board member na NNPC me yasa me ya kai shi gun shin aikin da yake na chief of staff bai she shi ba sai ya je director a board din NNPC da yake nan duk abin da ake faɗa akan laifin General Buhari in ya kai ba sai a zo a ce Abba Kyari mamman Daura mu Daurawa ne zuwa gaba mu za a wa gori mu Daurawa a ce General Buhari ya kasa bayan kuma ga suka jawo ya kasa da yake nan a yanzu ma abinda ake ce mana gorin da aka fara mana shine General Buhari na shugaban kasa ya yi shekara biyu da rabi ba abinda aka yi a Daura ni na gaya musu na ce da Allah dan annabi yanzu ba na magana General Buhari a yi kokari a ai an ce matasa su yi magana zuwan da ya yi ya kamata a nema mutane aiki a Daura ya kamata a yi project na federal government a Daura ana maganar railway Allah ya kai lokacin za a railway ta zo Daura wani aiki ne yake cikin shekara watakila a yi shekara goma ana yi in ba a yi sa'a ba saboda sai wasu zo sun kawo kuɗi daga China wannan abin idan General Buhari ba shi bane shugaban ƙasa ba tsaya zaɓe 2019 zuwa 2024 mai yiwuwa ne wani ya zo ya fasa duk abin za a yi shi yanzu jama'a su gani lokaci ne ba za mu daina faɗin gaskiya ba akan abin da ake ciki muddin muna da rai bayan yi wannan firar da ni wannan ya zo ya asirman da ya shi wannan yaran har text an mun cewa in yi hankali ni ba na ba mu wanda zai sai zo ce mun ko zai mu wani abu a rayuwa ta babu wannan mutumin tuntuni an sha mun sarar akan raina ban taɓa damuwa ba babu da ci sha mun kai barazana akan raina tun ina commissioner an taɓa cewa ma ina kwana zamanin General Buhari na mulki duk wanda aka kama a jihar Kaduna lokacin da Kaduna da Katsina Tijanni Zangon da yake gaya ma gwamnati a kama har an taɓa cewa a haɗa baki an yi meeting a Crab School ta mashi lokacin nan ƙane na ke principal ana meeting ba zan faɗi mutanen mai in ta kama zan faɗa a samu direba in na taho zan ga weekend ga karo da ni da mota na ce to wannan zancen banza ne yaushe aka san nan baro Kaduna wanda zai kalan da ni ya san shi ma an yi kalan da ni ba zai mutu ba ba na tsoron mutuwa ko wani abu na yi gwagwarmaya da mutane ba wa'annan ƙananan alhaki ba ƙanana da sarakuna ma na yi gwagwarmaya ni akan faɗar gaskiya ba na shakkar kowa ba na tsoron kowa dole da faɗa ba kai na yanzu akwai abin zan faɗa akan mutum ƙarya suke yi su wa'annan biyun da aka mike su a gidan gwamnati suke zage-zage da shi wannan kwamishina na Daura na shari'a da shi wannan ya tsaye na Zango su zo su yi confronting Tijanni ai sun san shi ba bakon su bane ne su yi conference ina kan NFL amma su kawo wani yaro wanda yake yanzu yara ma sun hana shi wali ba zan magana akan shi ba isa ba su ma ba su isa ba ni da manya nake gwagwarmaya wannan ba abin sa kaje na ga maka abin da muka da sau biyu ina ga mamman Daura sau biyu ranka dade komai an ce kai ke yi ya bude baki ya ce ashe za a rage mazalimi ce in ba kai ke yi ba za a rage mazalimi in ba kai ke ba sau biyu duk kuma ina da shaida da lokacin da abin amma kuma nakan ga mai cewa abin nan da ake faɗa yayi yawa shin da Allah dan annabi General Buhari duk mutumin da ke kasar nan babu wanda bai fito zabe shi ba yaro da babba amma talakawa da matasa manyan mutane ba sa san shi saboda ya fito da aqida cewa duk wanda ya zai mishi ko anan mun taɓa bada shawarar cewa wannan harkar da ake ciki ya kamata a sassauta akwai hanyar da ya kamata a bi ai abubuwan nan
ba tashin hankali ba dan in kana shugabanci ba makiya kake yawan jama kanka ba a'a masoya kake jama kanka kuma siyasa ake demokradiya ake abin da yasa yanzu a daura zargi na ake cewa dan bana kusa General Buhari wasu abasu ne ce musu look waanda suka yi kutukutun umbar General Buhari suna nan ba mutuwa suka yi ba ai kullalliya ce aka zamanin masarana so da zama gwamnati 2011 aka ce mu mutunci gidan General Buhari na samu cewa sai shi ranka yadi an zage ni a cikin gidanka baka ce komai ba babu da sai ya taba ka a kasan nan lokacin da muke tare da kai ko sarki ne ko tsohon shugaban kasa amma an zaga a gidanka General Buhari bude bake ce ba zai jo ni issue da sarkin shi ba saboda wanda ya zage ni yana auren ƴar wani mutum wanda yake da ni gare shi ne ci ranka dai baka mun adalci ba ba wanda sai to a kasan nan kyale amma a zo gidanka a falanka nace ba dan a cikin gidanka wanda ya zage din na daura ina da ikon sa ai yaga da naman shi amma ban ce komai ba saboda haka ni har gobe ina taimakon General Buhari har gobe shi sani a ji a tambaye shi kuma duk wanda ka je yana wata magana yana magana wai shi masan General Buhari ƙarya ne san General Buhari shine ka fito a radio ko a ji ka a waya kana zagin iyalin shi matar shi wacce ta haifa mishi ƴaƴa biyar namiji ɗaya mata hudu kai ne masoyin General Buhari ko a ce ana fadin cewa ka je gidan shi ka zagi matar shi kai ne masoyin General Buhari ko kana gwamna kana so General Buhari ya mutu ka zama mataimakin shugaban kasa kai ne mai san General Buhari masarin nan an ce ya je yana magana da Osubanjo ya je gun Osubanjo yana gwada cewa shi ya fi dacewa zama vice president dan daga kafin yake in General Buhari ya mutu sun kashe shi kan ya mutu Allah da ikon sa General Buhari bai mutu ba kuma za su ji kunya da mu fallashe su fallasa za mu zo katsina mai meeting ba wanda ya sai hana mu zuwa katsina ina hana mu ba wanda ya sai hana mu mai magana a radio ko a television ko a jarida mu rubuta mun iya rubutu mu ba jahilai bane ba duk abin da masari a duniya shi fraud ne zaman shi speaker andaje dan galadimin katsina Abdulkadir shine ya ci zabe aka kwace aka ce masari ne muka tafi kotu Allah ya ji kan wadana sai zo dinga kaiwa da kawa tsakanin galadimin katsina aka ce ajin shari'a kana masari ya tafi ya je speaker yana speaker asiri ya tonu Obasanjo ya bashi wani aiki ya kasa yi a cuci arewa yana so yi mutanen arewa suka fito cewa in ka biye mu Obasanjo za mu fallasa ka Mustapha Ibrahim Zango dan Zangon da shi sa mu shahannu a fito cewa ga masu bai ga Iskandar school ba inda da yaje ya ce ya karatu English bai yi ba muna da wannan takardun ba ba mu da su ba kyalewa mu kai saboda ba a taba mu ba wallahi tallahi billahi shege ka fasa wallahi tallahi billahi da wanda suke tunanin cewa sun zo su shiga ilimin General Buhari yanzu ne masoyan General Buhari ƙarya suke yi duk wanda suke yakin mu a yanzu ko suke gina jama'a su wanda suka yaki General a Mustapha Inuwa shine sakataren gwamnatin Umar Yar'adua shi hana mu mai rally a kasar sau uku mu zo da General Buhari a ce ba za mu yi ba za mu shiga ba tsari suka ce a hana mu ni na kama rigar DP a ramar mata General Buhari har na tsinka rigar DP a General Buhari ya ce ba a kama rigar dan sanda ko mai aiki na ce na kama na sa mutanen sanar ce ku harbe sama sai mun shiga ba tsari muka shiga ba tsari wa'annan mutane su ne masoyin General Buhari yo Mustapha Inuwa shi ne masoyin General Buhari yo Masari shi ne masoyin General Buhari wa'annan suka ce mana mutunci suka zage General Buhari akan titi a daura akwai wanda ya sa wa kare tubarau ya mushi wanda ya jashi a daura ce ga General Buhari of course bai kai ba da ya tsaya da an kashe shi an kone gidan shi sirkin shi ya jawo shi yau shi ne dan majalisar daura sandan mai addu'a wannan masoyin General Buhari ne mutun ya zage ka da safe ya zo da magariba ce na son ka ƙarya yake duk wanda ya ce na son ka da safe dan magariba ta yi bai zo ba akwai magana amma mutun ya ce baya son ka da safe magariba ya ce ƙarya yake akwai munafurci ba masu kone General Buhari bane duk mutumin da ya wahala General Buhari a APP AMPP CPC ba inda ake yi da shi idan mun gama da jiha za mu jira mu federal za mu ga ya mu General Buhari dole ya gyara mutane sun wahala a kansa wasu sun mutu a kansa wasu rasu dukiyarsu a kansa yanzu ba a yi da su amma kun fara zama na ganin an sulhunta irin waɗannan matsalolin masari ba zai gyaru ba laifin masari ya wuce gyara ba zai gyaru ba ni maradi na kar in ga masari zama gwamnati kusa za a nayi ko ni ɗaya zan yake shi sai dai kuma haka Allah ya so sai mu yi kokari mu ci ubangiji Allah ya fi mana saboda me saboda Katsina duk arewacin Najeriya ba in banda fara ba inda fi Katsina masu ilimi ko First Republic mun muka fi kowa ba da ministoci daga landunan arewa ko Second Republic haka ake ba inda ake da yan boko irin Katsina inda ake da waliyai da yan boko da shahararrun mutane amma a ce wai Masari yau shine yake gwamna kasa sai abin da ya ga dama yana juya akan kujera yau shine yake shugabancin kasa sai inda ya ga dama Katsina sun ji kunya muna nan da Masari muna da labarin cewa an tara yayan iska ana zama da su a government house in mun zo Katsina a hana mu zama ko in mun zo wani abu
abu ni kullum naje kada liyafa nake sauka bana kwana 14 sai nazo Katsina in ne kwana 10 a Kaduna zan yi kwana 10 a Zangon Daura ba boye nake ba a fili nake wanda dike dai na zuwa yace ba zai zuwa ya complain ya kariya ke bai isa ba na ishi kowa daga ganin nan ni ne kai kadai gaya bana ne mu wani ya taimake ni ni ne kai kadai na kuma kalubai duk wanda yake da wata magana akan Tijanni yazo yayi Tijanni Zangon Daura Tijanni din kawo yazo yayi gamu gasu to amma ya kake ganin wannan yunkurin lura da jama'a za su ga kaman kun ware daga cikin mutanen da kuke da su ba ni da farko kuma ni ban yanke katin APC ba ban yanka ba amma ina yi ne saboda General Buhari dama dan shi ne shiga siyasa kamar yadda na gaya maka na tsaya sanata a 1983 Daura kanke ma ne kuma na ci zabe aka murdi aka ba audu mashi aka ce in je kotu ce ba zan je kotu ba bayan wata uku aka yi jimi kan zama commissioner a Kaduna daga lokacin ne ke tare da General Buhari lokacin da ba wanda yake sanya jegun General Buhari ana tsoron babangida mu muke zuwa gun General Buhari mu muke tare da shi amma yau an waye gari kawai ɗan bani na iya ɗan cirani yau sun zo sai take oba General Buhari wannan abun kunya ne gare mu da muka san General Buhari muke kaunar shi fi sabilillah wajibi ne a yi gyara dole ne kuma wannan gyaran a yi General Buhari Allah ya raya shi alhamdulillah da Allah bai sa General Buhari ya raye ba yanzu mu da mun haɗe zuciya mu saboda wasu abubuwan da wasu suka yi ba zai fita ba shin yaushe za a ce mutum yana kaunarka yana zagin matarka uwar ƴaƴanka zuriyar ka lalata ta wannan shine mai kaunarka yaushe za a ce mutum yana kaunarka yana bata maka gida shi wasan abin da ke faruwa gidan shi su rika zuwa gidan General Buhari tsarkakakken mutum suna nema su cutar da shi saboda kawai shi fulatanci wani irin fulatanci ne wannan baka koran mutum zai bata maka harka wahayi aka ce sai ka zauna da wannan mutumin to da mun yi shiru yanzu ba za mu yi shiru ba duk mutumin da yake so ya challenge ya no challenge akan magana General Buhari kowa sana General Buhari shi General Buhari a je a tambaye shi wane ne Tijanni dan kawo wane ne Tijanni Zangon Daura suwa suka yi gwagwarmaya akan shi kamun yan ban na iya su jimo inda duk Mustapha Inuwa yake ba a sharewa da arziki kuma ina challenge Mustapha Inuwa mu zo gidan rediyon kadan da gwamnati kadan ne shi mai mukabala ko da turanci ko da hausa mu fukanci mutanen jihar Katsina in gaya musu zunuban su da suka yi da yanda shi zunuban da yayi mu san su bane mun yi shiru saboda bacin rai mun ga mun gina abu an zo za a rusa General Buhari ko ba a Najeriya ba kasashen waje sun san cewa General Buhari mutumin kirki ne assalamu alaikum Alhaji Tijanni Zangon Daura wato Tijanni dan kawo kenan a wannan martanin da ya mayar da titikin sa kuma anan neman kawo karshen shirin yanzu a madadin sa da kuma wanda ya tace Naziru Suleiman Imam Bakuri amma da gidan rediyon Bishin FM mai yada sheshen ta akan mita 92.1 da ta kawo muku ni ne na shirya na kuma gabatar Kabir Sa'id Bahaushe da Goro ke cewa mu zama lafiya Welcome to Fosville Luxury Hotel. At Fosville Luxury Hotel, we offer excellent service. Our rooms have all the necessary facilities to make your stay comfortable and memorable. You will also have access to internet service, breakfast, 24-hour power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charging. So what are you waiting for? Quickly visit Fosville Luxury Hotel. We are located as number one, Adeli Roba Mishile, off Rajarasaki Road, First Estate, Amuwo, Odofife, Stark Lagos. For more information or reservation, please call us on 080-75-78-7135 or 080-99-90-0601. You can also take advantage of our online ongoing promo at www.fosvhotel.com to make your reservation and payment for your favorite room, which attracts a discount rate. Please note, rooms are reserved based on first come, first serve. Fosvhotel, experience the home of comfort. They come home.